Assalamu alaikum. Wa alaikum assalamu. Malam ya kasuwa. Alhamdulillah. Ragon layya nake so. To Ya kamata a duba min kosasshe lafiyayye mai kyau saboda ina so in yi layya wannan karan nima saboda Allah ya hore min. baka da matsala. Mai kyau nake so Okay. na layya. Okay. Kosasshe. To dai kaga wannan. Yawwa kaga wannan shi ma. Kaga wancan ma. Shi ma to dubo kaga to yake to kaga sai wancan shi ma duba shi na bayanka. Na gan shi. Yawwa. Kaga wannan ma? Na gan shi. Shi ma duka wannan lafiya lau. A kosasshe fa nake so. Baka da matsala. Kosasshe yawwa. To ka gan su dai sai kai ta dubawa. Kamar na 1000 nawa kake so? Kamar na 15,000 nake so. 15,000? To tsohon barawo. Lallami ina kwanan dusan nan. Yawwa. Me ko mishi? Dauko shi. Ni ko wannan naga sai hankoro yake ta yi. Dan banza. Ka gan shi ya ci dusa ta kai buhu 3. Malam magana nake ma tun ɗazun kayi banza da ni ba ku san darajar kwastoma ba. Haba tun ɗazun ba fa kyauta na zo ka bani abin nan ba da kuɗi na zo ka bani. To kai malam 15,000 ai sai dai ka ce harawa.